kuma ya mai da wanda za a yi da gudanar da fara to da dan ba ala a gudanar da ba a gudanar da hannu don ka shaye baba mare ne baban mariya gudan gwaji baban basira ta samu a bangaren shagon makwa da shi da hanyar ta rasa na bayan yin kada ba ka labarin wannan dambe da za a yi zakari hanyar ta rasa da shi da shagon makwa shi ne bako a bangaren temu wanda Allah kawo a shekarar jiya ya yi ta rasa kuma ne kasashen gada ɗanda temu da zakari Allah zai haɗu Allah kawo ta zai mai da gudu sa'ado ko kallo a wani sa'ado ko kallo shi a mana gadon makanan shi ne gadon makanan na fi ka sa'ado ko kallo babban sangilan gurmana alai sami kola gadon nan a wannan musa tuwo da mota sa'ado ko kallo da ina kuma bangaren jamu ana shehu ba ya ce a mana gadon makanan ana zuwa ko ba za ko ne ba sa'ido gadon makanan na wawar gwamnati ciyaman gadon nan na gadon nan a ɓangaren na suru sa'ido ko kallo gadon nan bin da hukun kasa Allah su kawo ba a tun ba tuwa ba shagon bakwa ka biya ka shagon bakwa da shi da ya ta wasa shagon bakwa ya ta wasa shagon bakwa ya ta wasa shagon bakwa ya ka duka amma ya ta wasa ta Allah ta lai ba ka sani ya ta wasa shi da shagon bakwa ya ta wasa ya hannu ya ce ya dawo shagon bakwa shi da ya ta wasa shagon bakwa ta duka mai iska ya ɗauke zaɓen nan za a koma dawa tsakanin ya ta wasa shi da shagon bakwa a galadima kula Allah ya saka ma da alheri galadima dan galadima a shi a gole ya yi a shi ne jikokin ne ya ɗauke ya muka roge ne masu da mu kuɗi suna ƙara ƙara ya nake da lagos da wannan dan masa akwai dan da ba da ƙungiya ya canji a wajen dan masa a ofisa godiya muka ga da nan kasan muna kula da masu kula da daya siniya da ya galle ta malam dan malam a dai sheka malam ya goma ta ke malam na gidan tufa Allah ya saka ma da ni ga nan nan akwai dan ba akwai dan ba uwa dan ba uwa ga bawon ga na manya kuma Allah ya sa aiki ko da da wallahi ya kaka wallahi Allah ya saka muku ya bi da sara ya tasiri amma ya Allah ya tsoma ya da shagon makwa ya da shagon makwa wallahi shagon makwa ko kasiri shagon makwa ko kasiri ya da ko ya buga amma shagon makwa ya sa shagon makwa ya da shagon makwa ya da shagon makwa ya da na fi sado ko kallo shi ma gurbala shagon makwa ya da shagon makwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya da kada ma kada shagon makwa ya ta yasa shagon makwa wannan ya ga da shi ma ba da kyau kada nan ya ta yasa shagon makwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai Allah ya saka da ne ba haka yake in yi magana da
ya tura shi ne mai bage wanda bage hulla ya kai ko da daga Allah ya fara Allah kawata kimi na duka kai da kuma ko sai da Allah ya tura sa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wala wala kuma ta sun yi ku siya buhari ku siya ko Allah ne kai inna lillahi wallahi sai Allah ya tura sa wallahi ya tura sa kaga mu kai ka talin talaba amma ya tura sa da sai ko ka talin talaba ya tura sa kana gani kaga mu da Allah da sai da kai ya tura sa kaga mu ko ya tura sa wallahi kaga mu ko wala da ya kaga ni ya